Ɗaukar hankalin mutane ƙara wahala yake kullum. Wannan ya sa mutane ba sa iya gina followers ɗinsu a cikin sauƙi da kuma haɓaka kasuwancinsu a kafar sada zumunta wato social media. Me yasa haka? Saboda mutane cike suke da bayanai daban-daban da kuma content da bidiyoyi kala-kala da suke kallo a kullum akan social media din. Kuma hakan ya sa mutane sun gaji da kowane ma abu ne da baya ƙayatarwa. Saboda a rana ana posting sama da 60 million content akan social media. Don haka ba abun mamaki bane in post ɗinka ya ɓace a cikin wannan hayaniyar. To yaya za ka tsaya daban? Wato ka yi standing out. Yaya za ka tabbatar da cewa abin da kake wallafa akan social media din nan ya kai ga mutanen da kake so su ji? A cikin wannan darasin zan koya muku yadda za ku yi, yadda za ku ƙirƙiri hook mai ƙarfi da zai ja hankalin mutanen da kake so su saurare ka. Dabaru na ƙirƙirar labari ma'ana storytelling da zai sa mutane su tsaya su kalli bidiyon ka daga farko har ƙarshe. Hanyoyin kiranye-kiranyen aiki ma'ana call to action wanda zai sa mutane su ɗau mataki bayan sun gama kallon bidiyon ka, ko kana so su siya abu ne a wurinka, ko kana so su yi rajista, ko kuma dai in kana so su kalli wani abu ko kuma su je su yi following wani account ɗinka. Duk zan koya muku haka. Shawarwarin yadda za ku jajirce ku ci gaba da posting content akai-akai ba tare da idea ta kwace muku ba. A ƙarshen darasin nan za ku samu kayan aiki da dabarun da zai sa ba wai kawai ku ja hankalin mutane ba, bayan ma kun ja hankalin mutane za ku sa su kalli bidiyon ku daga farko har ƙarshe. Haka zai sa ku samu followers sannan kuma ku haɓaka kasuwancinku a kafar sada zumunta. Amma kafin mu fara, ya kamata mu gyara wata fahimta da mutane suke da shi. Yawancin mutane suna tunanin cewa a harkar ƙirƙirar bidiyo, babban kyamara, visual effects da irin wani haɗaɗɗen editing shi yake jawo bidiyon ka ya kyau irin ya jawo ma followers, wanda kuma ba haka bane ba. Saboda komin kyan bidiyon ka in har dai script ɗin ka bai da kyau, ba abin da zai sa mutane su tsaya su kalli bidiyon nan, saboda ba zai taɓa yi musu daɗi ba. Abin da zan koya muku a cikin wannan darasin ba wai ya tsaya bane ba kawai wurin ƙirƙirar bidiyo kawai. Za ka iya amfani da irin wannan ilimin wurin rubuta email, wurin rubuta script ɗinka na video, kuma zai ma amfani a kowane irin platform ne in har dai ana yin content a kai, in kai amfani da shi zai yi ma aiki. To wannan abu ta yaya za a san yana aiki? Na yi amfani da wannan dabarun wurin gina Instagram ɗina da TikTok ɗina. To kuma yanzu zan yi sharing da ku. To mu je zuwa. Shin menene hook? Ita hook magana ne a farkon bidiyon ka, ko kuma wani abu da kake nuna a farkon bidiyon ka da zai ja hankalin masu sauraro ko kuma mai karatu ko kuma wanda yake viewing bidiyon ka, domin su tsaya su kalle bidiyon ka daga farko har zuwa ƙarshe. To da haka in mutum yana so ya sa mutane su daina scrolling su tsaya su kalli bidiyon shi, dole ka koyi ilimin fasahar hook. Ka ɗauki hook a matsayin tallar da take tallata ragowar bidiyon ka ko kuma content ɗinka. Idan ana so hook ta yi tasiri, dole ya ɗauki wa'innan matakan guda uku. Ya dakatar da masu kallo daga scrolling, ya yi alkawari a bayyane ko a ɓoye wanda zai burge masu kallo, ya haifar da sha'awa wanda zai sa masu kallo su so su ga menene zai faru a ragowar bidiyon ka. Zan koya muku yadda za ku yi wannan, amma kafin nan ya kamata ka fahimci wannan abun guda ɗaya, saboda abu ne wanda ya fi komai mahimmanci a wurin ƙirƙirar content. Saboda in baka fahimci wannan ba, babu yadda za a yi hook ɗinka ya aiki ko kuma content ɗinka ma ya taɓa yin aiki ma kwata-kwata. Duk wani abu da ya shafi ƙirƙirar content yana farawa ne da sanin wasu irin mutane ne kuke so su saurari wannan content ɗin da kake yi ko kuma wannan bidiyon da kake yi. Kuma ba wai kawai ka san jinsinsu ba, shekarunsu ko kuma a wani state suke, sai ka natsu ka san menene burinsu kuma menene abin da suke tsoro. Misali, mafi yawanci in kuka ga mutane suna siyan irin kaya masu tsada da yawa, mafi yawanci ba wai fa suna buƙatan wannan kayan bane ba, kawai su suna tunanin kawai ka a ɗauke su tamkar matalauta. So wannan anan yana nuna cewa tsoronsu shine ba sa so a kalle su a matsayin mutum mai talauci, burinsu kuma a yi musu kallon masu kuɗi masu arziki. To yanzu mu koma yadda ake ƙirƙirar hook mai tasiri. Shine sashen da ya fi muhimmanci a cikin content ɗinka, saboda shine abu na farko da mutum mai sauraro ko mai karatu yake fara gani a cikin bidiyon ka ko kuma abin da kake rubutawa. Idan hook ya dace zai ja hankalin mutane da yawa, in kuma bai dace ba zai kore su. Ga abubuwa uku da ke ƙara tasiri a hook. Ka yi ikirari ko alkawari, ka tada wani motsin zuciya, ka haifar da sha'awa ko mamaki. Bara na baku misali, kamar ka ce a farkon bidiyon ka za ka iya mai da hannun agogo baya na shekarunka shekara mai zuwa. Wanne daga cikin waɗannan kurakuran guda biyar kake yi a cikin kasuwancinka? Yin amfani da kalmomin da zai ja irin mutanen da kake so su kalla yana da matuƙar amfani
kuma ya kamata ka dinga amfani da shi kai tsaye wurin yin content ɗinka, saboda idan kai hook da ya shafi kowa da kowa ta iya yiwuwa ba zai shafi kowa ba. Kuma yanzu misali idan 'yan kasuwa kake so su tsaya su kalli bidiyon ka, zaka iya fara bidiyon ka ta haka. Misali dalilin da yasa sababbin 'yan kasuwa suke faɗi, top 10 mobile apps na 'yan kasuwa. Kana sai da sha'awan kallon ragowan content ɗinka ne kawai. Misali zaka iya cewa yanda zaka iya rubuta littafi a cikin kwana 7. Anya mahaifinka yana so ka zama mai kuɗi? Yanzu haka ban sai da ra'ayina ba, amma na faɗi abin da mutane za su so su ji nawa ra'ayin. Yin hook abu ne guda ɗaya, amma sa mutane su kalli bidiyon ka daga farko har zuwa ƙarshe abu ne daban. Wanda kuma in kana so ka koyi wanda ya fi haka, zaka iya joining MCS na Hausa domin ka koyi dabarar ba da labari, ma'ana storytelling. Wannan shine mafi sauki da mafi tasiri idan aka yi shi daidai. Storytelling mai kyau zai iya sa masu sauraro masu mamanta da lokaci. Ko da bayani kawai kake bayarwa, fara da matsala ko tambaya, gina labarin zuwa mafita, sannan ka kawo ƙarshe mai daɗi. Misali idan kana nuna kayan aiki, ka fara da matsalan da kayan zai warware, ka nuna yadda ake amfani da shi, sannan ka rufe da fa'idoji da kuma call to action. Ka ƙirƙiri tashin hankali, ma'ana tension da suspense, ka gabatar da rikici ko kuma tambayar da take buƙatar ansa, amma kar ka bada cikakken bayani nan da nan. Wannan yana haifar da sha'awa da jira. Misali dab da za ta yi signing deal inda zai canja mata rayuwar ta gabaki ɗaya, sai wayar ta yi ringin da saƙon gaggawa da zai iya canja komai, sai foreshadowing, ma'ana bayyanawa gabaki ɗaya. Ka faɗi wani abu mai muhimmanci da zai faru, amma kar ka faɗe shi yanzu. Misali, ke 'yan mintuna kaɗan zan faɗa muku sirrin da ya sauya min rayuwa na gabaki ɗaya. Yanzu ga kashi na ƙarshe, kiranye-kiranyen aiki, ma'ana call to action. Menene call to action? Call to action abu ne da kake faɗa a ƙarshen bidiyon ka, kamar yadda nake yi yawanci a videos ina. Zan ce in bidiyon ne ya taimake ka, ka yi sharing da wani ko kuma ka yi following ɗina, ko kuma in ce ku yi wani abu daban. Shine ma'anar call to action. To me yasa wannan call to action din yake jan hankalin mutane har ya sa su ɗauki mataki? Yadda aka gabatar da su ne yasa. Zan yi bayani akan guda biyu. Na farko akwai wanda ake ce ma hard offer. Wannan kai tsaye ne, za ka faɗi ga abin da mutum zai samu, ga fa'idarsa, ga farashinsa, ka siya yanzu. Na biyu soft offer. Wannan yana da sauƙi don karɓuwa. Babu biya yanzu, za mu aiko maka da kaya. Idan ka so za mu caje ka. Irin wannan masu kamfanin software sun fi amfani da shi. Kuga za ku yi amfani da app ɗinsu na wani tsawon lokaci wanda suke cewa free trial, wanda in lokacin nan ya ƙare za su caje ka ci gaba da amfani da app ɗinsu. So a nan in app ɗin ya ma daɗi, za ka iya ci gaba da amfani da shi. Babban matsala number one na kowane mutum da yake ƙirƙirar content, idan har kana da niyyan girma a kafar sada zumunta ko kuma a kasuwanci online, dole ka ci gaba da iya samar da content akai-akai ba tare da gajiyawa ba. Saboda haka ina gayyatar ku darasi na musamman, mastering content strategy. Ina da shi a harshen Hausa da kuma harshen Turanci. A ciki zan koya muku duk wani dabara da ake yi a wurin kirkirar content da yake jan hankalin mutane kuma ya sa mutane su kalli bidiyon ku daga farko har ƙarshe, sannan yadda za ku tafi da tallan kasuwancin ku online. Za ku iya rajista a nan in har mutum da gaske yake so yake growing followers ɗin shi ko kuma ya growing business ɗin shi a kafar sada zumunta. Kuma ba tsada, 25,000 ne kacal.